Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Shehu kamar yadda kuka sani. Ina son amfani da wannan dama domin ɗan yi wani magana game da abubuwan da suke faruwa a wannan jiha tamu, musamman ɓangaren harkokin wasanni. Akwai abubuwa da suke faruwa tun a baya waɗanda ina ga al'umma sun ji labari, abubuwan da suka faru, abubuwan da suka shafi wannan tim namu. Duk da dai ba na son in koma a baya yanzu domin waɗancan maganganun abubuwa ne na daban. Maganan da nake so in yi a nan shine game da wato list ɗin da aka fidda na Sokoto United, wanda a cikin shi har muka samu labarin cewa akwai wasu da aka yi dropping, waɗanda kuma muna ganin cewa waɗannan bai dace a ce an aje su ba. Saboda ganin cewa mun bincika mun samu labarin waɗanda aka kawo ba su ma kai su ba, balle a ce sun fi su. Kuma ko da yaushe mukan yi magana a cewa ya kamata a ga yadda za a yi yaranmu na gida an ba su dama domin a kawo su cikin wannan tim ɗin na Sokoto United. So abin ban mamaki, abin ban takaici, abin haushi a ce ba a ɗauko yaranmu na waɗanda ake ganin suna iyawa a kawo su wannan wurin ba, kuma a zo a ga ana cire, ana kuma koran wasu namu da muke da su a wannan wurin. So a wannan nake so in sanar da al'umma cewa kamar yadda kuka ɗan tutturo sakonninku na ganin cewa abubuwan da suka faru ba daidai ne ba, da buƙatar a yi magana a kai, ina mai tabbata muku cewa za mu yi duk abin da za mu yi domin mu ga ba mu yadda da wannan abun ba, kuma an kawo abubuwan da za su kawo ci gaba a wannan club namu na Sokoto United. Kuma ina kira gare ku da ku ƙara haƙuri, insha Allah duk wani mataki da za a ɗauka. Kuma kamar yadda ni kaina na sanar da ku cewa wannan abun ba mu yadda da shi ba, kuma ba za mu yadda da shi ba insha Allah. Kuma a nan nake kira ga waɗanda ke jagorantar wannan wurin domin in sanar da su cewa wannan list ɗin da aka fidda ba mu yadda da shi ba, kuma ba za mu yadda da shi ba. Don haka duk wani mataki da ya kamata mu ɗauka za mu ɗauka. Mun sanar da ku ne wannan domin ku sani, ku san cewa in akwai wani abu da za ku yi tun yanzu, ku fito ku yi shi. Dangane da wasu abubuwa da suka faru a baya a can inda aka fito, insha Allah idan na samu lokaci zan fahimtar da mutane duk abubuwan da aka yi, har sanadiyan wasu abubuwa da suka faru da kuka ga an yi waɗanda ba ku da labari. Insha Allah idan dama ta samu zan fito in yi waɗannan bayanin. Abinda kuma nake so in kira ga jihar Sokoto a yanzu da wannan tim ɗin, wannan abubuwan da suke faruwa, ina so in sanar muku da cewa ku dakata da wannan club ɗin. Duk wani mai bibiyan wannan club ɗin da wani mai ya jaya hannun shi har sai an yi gyara, an yi mana abin da muke so a wannan tim namu. Ina kira da duk wani mai jin magana na ko kuma mai harkokin wasanni mai son ci gaban jihar Sokoto da ya ƙaurace ma wannan tim ɗin a yanzu, har sai inda an ka kawo gyara, aka yi abubuwan da ya kamata a yi domin a kawo ci gaba a wannan tim namu na Sokoto United. Ba mu da wani tim da ya kai wannan tim ɗin, shine muke da shi, shine bugun gabanmu. Don haka duk wasu waɗanda muka ga cewa suna abubuwa waɗanda ba za su kawo mana ci gaba ba za su kawo abubuwan da zai kawo ma yaran mu ci gaba ba, su ba mu tare da su, kuma ba za mu kasance tare da su ba insha Allah. Don haka wannan shine kira namu zuwa gare ku, da ku duba wannan abun, ku ɗauki mataki. Idan ba haka ba, mu kuma za mu ɗauki duk matakin da ya kamata. Na gode ƙwarai.